zaki ce ina neman shawararka akan wannan batun da turanci. So suna nan da yawa yanda zaka faɗi wannan abu, amma masu sauƙin zamu kawo. Zaki iya cewa I am seeking your advice on this matter. I am seeking your advice on this matter. I am seeking your advice on this matter. Shine yake nufin ina neman shawaranka akan wannan batu. So I am seeking your advice on this matter. So zaka iya cewa ko zaki iya cewa I would like to hear your thought on this issue. I would like to hear your thought. I would like to hear your thoughts on this issue. So duka abu ɗaya ne. Issue. I would like to hear your thought. I would like to hear your thought on this issue. Ina so na san masaniyanka ko abin da ka sani akan wannan batu. So akan wannan batu issue. Daga ƙarshe zaki iya cewa I need your opinion on this matter. Abu ne mai sauƙi, duk wanda ka ɗauka a ciki yana nufin wannan abu da muke nufi. Kana so ka san bayanai ko kana so ka san me ra'ayinka akan batun da muka yi nan ko akan wannan batu. Zaki iya cewa I need your opinion. I need your opinion on this matter. I need your opinion on this matter. I need your opinion on this matter. Wato ina buƙatan sanin ra'ayinka akan wannan batu ko akan wannan ainihin bayani da muka yi. So duk wanda ka ɗauka a cikin wannan zaka iya amfani da shi. Ni na fi ganin ku ɗauki ma na farkon ma yafi sauƙi. So I am seeking your advice on this. Ina buƙatar shawaranka akan wannan batu ko ina buƙatar sanin me shawaranka da zaka faɗa akan wannan batu ko me shawaranki akan wannan batu. Sabida haka kamar yadda muka saba kada ku manta ku yi follow namu, ku yi liking sai mu haɗa wani bidiyo na gaba.